malam da alamu na zama sai nesa ko ke ta shiga a wayana. Yan mata ke ta kira na so fa suke su jiyo zance na. Tafiya ta zan canjawa domin yanzu ana kallo na. Yawo ma za ni rage shi dan ban san a yawaita gani na. Da alamu ka zama sai da alamu na zama sai nesa ko ke ta shiga a wayana. Magana in zan furtawa sai na tantance na tauna, domin yan YouTube na nan so fa suke su jiyo shirme na. Hoto na in zan postin sai dai mai editing da wayana. Da fada zan takali zango domin a dinga yawan zance na. Da alamu ka zama sai da alamu na zama sai sako ke ta shiga a wayana. Darakto in ya kira ni za ni faɗi masa ban san rana. In mun je za mu yi shooting sai an sa mai share zufana. Zan ce mara ban shan fanta sai dai a kawo man maltina. Kamfanoni ke nema na zan masu talla su sa hotona. Da alamu ka zama sai da alamu na zama sai sako ke ta shiga a wayana. Zan nemo katon gardi shine zai taken bayana. In samo wanda ya fi ni tunani in sanya manajana. To ni ban sanya direba da kaina zan tuƙin mota na, amma ba a dole na sanya wanda zai yi kula da wayana. Da alamu ka zama sai da alamu na zama sai sako ke ta shiga a wayana. Hadiza gaban ta kira ni ta ce di malam zo mu yi ƙauna. Na faɗi mata ban soyayya ni dai fim na rike harka na. Fatiwa shana nan ma a koda yaushe tana ta kira na. Na ce mata dan girman Allah 'yan mata ki bar damuna. Da alamu ka zama sai da alamu na zama sai sako ke ta shiga a wayana. Halinu na nema na zaye fim da akwai rol dina. Mai shadda ma ya kira ni ya ce di malam ga aiki na. Na faɗi masa ko zango yana ta jira na can a Kaduna. Aminu Shirif ya kira ni nomis ji dan bar damuna. Da alamu ka zama sai da alamu na zama sai sako ke ta shiga a wayana.